wala kuma wata waɗanne ma. Ke ka daina mu wannan yaran naku. Kai ka san ba jin yaran nan naku ne ba sai ka kai min shi. Abin da nake nufi shine ba abun da ba zan iya miki ba. Jahili. Ko unguwan nan kaf kika ce yin siya miki sai na siya. Kai sai da shanun ka. Komai ma zan iya miki. Ni fa akan ki na gummaci kawai in bada raina. Zan iya bada raina akan ki. Jahili. Kikan ki bane ba. Kikkiawa ce ke cikin karshe babu kamar ki. Wallahi Allah. Ni ba na damuwa da komai zai faru da ni in har kina cikin farin ciki. Kai dan fulani kai yana da budurwa? Wallahi wannan ba ajin ka bace ba. Kaga dai kai dan fulani ne baka waye. Yesu! Irin yan namu ne. Kakka bata mu rai. Wallahi na iya yin fata-fata da kanta ba abun da ba zan iya. Ka in gaya maka. Dan Allah baby, yale shi. Yanzu ba kina ganin sa a yau ce yake. Dan fulani to da kuɗi in baka. Ka rabu da ita ba ana so a tuce ka ne yi ne yasa ka ga zan ɗauki kuɗin nan in baka. Ni fa ko me zaka bani? Duniyan ma gaba ɗaya ka bani ban so. Kana ji kaga. Wannan dama burodi ne na taho nake tafiya. In dai zaka bani ita to ni na ban maka. Burodi? In dai ka ban min ita na ban maka. Buredi ne fa wannan. Ka dauka. Allah ka ban mu? Dauki. Continue. Wallahi na bar maka. Ni da kake cewa a gaban min ni lillahi da mun ba. Abaka. It is finished.